Halayen sahabbai abin koyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu albarka. Ina yi mana barka da shigowa watan Ramadan, watan ibadan Allah, watan karatun Alkur'ani. ‘Yan uwa ka yaɗa wannan bidiyo domin sauran ‘yan uwa su samu su amfana. Ma'ana, kai sharing wannan bidiyo domin mu yi tarayya da kai a cikin wannan alkhairi. Sannan in farkon shigowanka kenan, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin daga zarar mun daura wani sabon bidiyo to nan take za a sanar da kai cewa mun daura sabon bidiyo. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna kewan watan Ramadana har na tsawon wata 6 idan ya wuce, sannan sun kasance suna shiryawa watan Ramadana har na tsawon wata 6 kamun zuwan shi. Sannan in watan Ramadana ta shigo, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna yawaita karatun Alkur'ani. Dan uwa mu yawaita karanta Alkur'ani mu ma a cikin wannan wata mai alfarma. Sannan me asarar mu idan muka yada wannan bidiyo sauran 'yan uwa su samu su masu amfana. Kuma dan uwa kada ka manta, in shigowanka kenan ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin nan gaba daga zarar mun daura sabon bidiyo to nan take za a sanar da kai cewa mun daura sabon bidiyo. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.